ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode. guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sami ramin mantuwa a duniya. Duk abin da nake biɗa, Rabbi duka bani shi, dan na bauta ma na kyautata ayyuka domin kaɗai fa a duniya. Rabbana. Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri, ‘yan uwa. Naga kowa bai shirin turbonta tamkar za a dawwama duniya, haba ‘yan uwa, mu yi shiri domin dirarta da gaskiya. Karkaru da duniya, koko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya, ɗan uwa. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruhunta da mai akwai, koko talaka makamniya.